Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasin mu na yau za mu yi darasi ne akan yadda za ka sayi coins a cikin Binance matuƙar ka cika sharaɗin su. Wane sharaɗi ne? Shine ka tabbata cewa USDT da kake da shi, wato dolan da kake da shi, ya kai guda 10. Matuƙar ya kai guda 10 za ka sayi duk wani coins da kake da buƙata, amma saɓanin haka ba zai yiwu ba, saboda ita Binance ba kamar sauran exchange ba ne. Sauran exchange kana da dala 1 ko 2 za ka sayi duk wani coins da kake da buƙata, to amma saɓanin ita matuƙar ya ƙasa da guda 10 nan gaskiya ba zai yiwu ba. To yanzu kamar dai yadda kuke gani kai tsaye kawai gashi na mun riga mun shiga cikin Binance namu. Daga nan ƙasa ga nan daidai wajen market ɗin nan za mu zo mu taɓa kan market kamar haka. Idan muka taɓa kan market kamar haka zai buɗo mana da wannan fuskan, to kawai sai ka zo ka rubuta coins ɗin da kake da buƙatan ka siya. Yanzu haka gashi nan ina so zan siya Tron ne, TRX. Wannan TRX idan kuka kula gashi nan ya nuna mana abubuwa da dama wadda za a iya a siye shi. Za a iya a siye shi da USDT wato dala, za a iya a siye shi da BOS, ga nan TOS, ga USDC, ga Euro da dai sauransu. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya idan kana da ɗaya daga cikin waɗannan abun da suka lissafo ɗin, to insha Allah za ka sayi Tron babu wani matsala. To yanzu haka muna so za mu saya da USDT ne. Kun ga mun taɓa na farkon nan. Idan muka taɓa na farkon nan kamar haka, wannan gashi nan duka yana baka labari ne na yadda kasuwa take awa ɗaya da ya wuce. To idan kana da buƙatan ka samu labarin kasuwan kuma na awa 4 da ya wuce, ganin 4H din nan. Idan kana da buƙatan kwana 1 da ya wuce gashi nan. Idan kana so fiye da haka ne ma, ganin mo din nan kawai zaka zo ka taɓa kan mo, zai baka duk labarin kasuwan yadda ta kasance har zuwa yanzu haka. Yanzu haka dai ga wannan candlestick din kamar yadda kuka gansu duk bayani suke yi akan kasuwa. To amma idan ka iya technical analysis kawai kana gani zaka fahimci abin da yake tafiya. To idan baka san coins din ba, kana da buƙatan ka dan samu cikakken bayani ne game da wannan coins din, to shikenan kawai daga nan ƙasa ganin daidai wajen info din nan. Idan ka zo ka shiga kan info zai baka duk wani bayanai na wannan coins din. Kun ga gashi nan zai baka rank na wannan coins, ga market cap na shiga total supply, kai har website din masu coins din gaba ɗaya zai baka da ranar da aka yi launching din wannan. Kun ga ganin website nasu, ganan price din da farko aka fara bayarwa akan shi wannan Tron, sannan kuma ganin date din da aka yi shi, ganin total supply nashi. To duk wani abu da kake da bukata kana zuwa nan kawai za ka ga ka same shi. Sannan kuma idan ka zo nan ganin case use nashi, shi coins din miye ne case use nashi, wato miye ne madogarin shi, wadda case use already ku riga kun san shi ne ya rike coins. To bayan duka riga ka gamsu da wayannan abubuwan, kawai kana da bukatan ka saya. Daga nan ƙasa ganin daidai wajen buying din nan kamar haka, kawai za mu taɓa buying kamar haka. Idan muka taɓa buying kamar haka, yanzu haka kun ga mu namu already nan za ku ga yana kan market ne daidai nan inda na kewaye. To amma na wasu kuma za ku ga zai zama akan limit. Shi wato idan yana kan limit din nan, idan kuka kula da farashi na Tron yanzu haka yana naira 48 ne da ɗigo 32. To amma kai idan ba za ka siya a wannan farashin ba, za ka iya zuwa ka zo ka rage shi. Idan ka zo ka rage shi, to shikenan kawai kun ga yanzu haka gashi nan mun bar shi a 0.10, wato a farashin naira 46. To shikenan kawai sai ka taba. Idan kana so ka saya kaso 3 ne cikin abin da kake da shi, sai ka yi amfani da 25. Idan kana so ka sai kaso 2 cikin abin da kake da shi, sai ka saya. Idan kana son kaso 3 cikin abin da kake da shi, idan kana so gaba ɗaya ne kuma sai ka taba 100%. To yanzu haka kamar yadda kuke gani gashi nan, idan za ka yi amfani da limit kana gamawa kawai, idan a ce kana so na gaba ɗaya ne kuma sai ka taba 100 kawai sai ka taba buying. Amma idan kana so ka saya instantly ne, a take ka saya a take su sayar ma, to za ka yi amfani da market ne saɓanin limit. Shi limit ba za su saya maka ba har sai ya kai adadin wannan farashin da ka sa musu. Idan wannan farashin yana zuwa, kai yanzu haka kaga yana 48, sai ka ce kai a 46 za ka saya. To idan ya zo daidai kan wani 46, ko da kana offline ne wato baka hau ba, to insha Allah za ga atake sun saya maka. To sai nan market kuma, idan atake kake da bukatan ka saya,
su siyar maka, kawai zaka taba market ne, kana taba market to shikenan instantly zaka ga a take sun siyar maka. To yanzu kamar yadda kuke gani mu muna so zamu saya a market ne, zamu sai Tron ne, to muna so mu sai 50% na abin da muke da shi. To yanzu haka kun ga kawai lokaci guda zamu taba buying. Idan siyarwa kuma zaka yi, duk method din ɗaya ne, kawai bambancin su kawai sell, nan buying nan kuma sell. Kun ga bambancin su? Kun ga nan buying nan sell. Idan siyarwa zaka yi zaka taba, zaka ga ja ne ma zai nuno maka. Idan buying ne kuma shikenan zaka taba wannan buying din normal. To yanzu haka mu gashi nan zamu sai na 50% na abin da muke da shi, kawai ga nan buying din nan sai mu taba shi kamar haka. Idan muka taba shi kamar haka, kun ga abin da nake faɗa muku ko, total must be greater than 10. Idan har USDT ka yi kasa da 10 ba za su siyar maka ba. To yanzu haka gashi nan mun taba 75, to shikenan kawai sai mu taba shi kamar haka. Kun ga yanzu haka already sun riga sun siya mana Tron. Idan suka siya mana, kawai sai mu koma daidai kan wallet namu nan, daga nan ƙasa idan kuka kula ga nan wallet nan, sai mu zo mu taba. Idan muka taba, kawai muna zuwa nan zamu, kun ga nan Tron namu a take sun siya mana guda 129. to yanzu haka kun ga sun riga sun siya mana. To yan uwa, ta wannan hanyar ne wato yadda ake yin trading, yadda zaka saya da kuma yadda zaka siyar. Yan uwa, anan muka kawo muku ƙarshen wannan darasi, sannan muna sake tunatar da ku wanda bai danna mana subscribe, sannan idan bidiyon ya burge ku sai ku mana liking, wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani sai ya mana comment. Mun gode, ku kasance da Amas Online TV.